Mr. James Ayuba, Allah ya baka benwa aya. Mutane Masaka Zonfo suna murna da kai mutane Sokapu gaba daya suna murna da kai mutane Southern Kaduna gaba daya suna murna da kai mutane Sanga na Masaka suna murna da kai mutane Numana na Masaka wasu gode Allah mutane Numana gaba daya suna murna da kai Mr. Dogo Yohana shi ma yana murna da kai ASP Dogo babana waya gode Allah DSP Andy shi ma yana murna da kai Mr. Andy yana murna da kai Nima mai waka babana na gode Allah aya muna murna da kai Mr. James Ayuba Allah ya kiyaye ka Mr. James Ayuba Allah ya kiyaye ka Mr. James Ayuba Allah ya kware ka babana Mr. James Ayuba Allah ya kware ka gaba da mu mun gode Allah mutane Masaka Allah ya ba mu memba mai hikima mutane Masaka Zonfo Allah ya ba mu memba mai hikima Mr. James Ayuba shine memba namu Mr. James Ayuba shine memba namu mutane Masaka Zonfo Allah ya ba mu memba mai hikima aha wannan shine takaitaccen tarihi shi Mr. James Ayuba mai anguwa na Zonfo Masaka shi Mr. James Ayuba an haife shi ne a ranar 1 ga watan 10/1970 daidai daga family na shi Mr. Ayuba Magaji late na angon Magaji daga Ara District Ara Chiefdom a Sanga Local Government Area of Kaduna State. Ya yi makaranta primary school nashi ya yi a Koko River daga 1978 zuwa 1984. Ya yi GSS Kafancan daga 1984 zuwa 1990. Ya yi GSS a Godo-Godo daga 2006. Ya yi ND nashi a Federal Training Center Malale Kaduna daga 2015 zuwa 2017. Ya yi HND nashi a Gogo Polytechnic Benue State daga 2021 zuwa 2022. Wurin aiki ya yi aiki a Dantata and Sawo daga 1993. Ya kuma ya yi adult education a matsayin teacher a 2003 zuwa 2008 a Yaba Abaji Area Council Abuja. Ya kara yin aiki a FAPL Race Auto Company a 2000 daidai. Finally, ya yi aiki a Supreme Court of Nigeria a 2001 har yanzu haka. Ya yi aiki a church wato ecclesiasa, ya yi church secretary, ya yi choir master, ya yi auditor, ya yi football captain a zamaninsa kenan a makaranta har ya yi captain a volleyball. Wannan bai tsaya daga nan ba, ya sake ya yi secretary general na SUG a inda ya yi karatu. Ya yi secretary general association na Numana na Masaka, ya yi chairman a Masaka na shekaru 6, ya kuma ya yi cultural master a Abuja branch na shekaru 9. Ya sake ya yi na Sokapu
na shekaru 9 shi ma. Ya yi cultural officer a shekaru 6 na arak elcom. Ya yi elcom chairman kuma da kuma sauransu. A yanzu haka yana church leader ne a Living Baptist Church Zone 3 Masaka. A yanzu haka Ubangiji Allah ya bashi matsayi zuwa mai anguwa na Zone 4 Masaka a Karu Local Government Area of Nasarawa State. Ya ce yana godiya wa Allah zuwa ga ita Miss Rebecca aka Mimi Miracle James da kuma the entire family na shi gaba daya na inhabitant of Zone 4 Masaka. Ya ce yana godiya wa Allah zuwa ga su ita matan shi da yaran shi gaba daya, most especially dan uwan shi Mr. Yohana Dogo da kuma Mr. Andy Vegomoja da Reverend YK Bahago, Pastor Isaac Lar, Pastor Dan da kuma duka membobi na Ecclesia na Baptist Church Zone 3 Masaka da kuma Numa na Nationwide, Numa na Arak Chiefdom. Ya ce yana godewa Allah da wannan matsayi da kuma goyon baya da suka yi mishi gaba daya. Ubangiji Allah ya kara izazu fiye da haka. Ya ce ba zai manta da su mutane Children Clunk daga Agban Zakara family Angon Magaji Iyak, duka ya gode muku. Ubangiji Allah ya bar ku ya kara muku matsayi fiye da haka. Na gode, na gode. Mutane Masaka Mr. James